zan yi sa'a sandani waƙar bikin diyar kirki mun yi sansani ya rabbi sa idan na yau tabbi zamani kayo salatu kagon sai imamu mujtaba mafi daraja da girma ya da shugaba mai hankali uban masu da shi ja gaba sa'a hali sahabbansa ba zan cire su ba aure aka yi yau baiti zana dan daka domin taya ku murna ku fito maharraka ranar farin ciki ta zo tun da an saka gambo da rahama juna sun ka mallaka farko da shawari na a gare ko zanayi hakuri ya zan makami ko wanne yanayi in kun rike shi kun kauce duka laulayi in kun rike shi za ku ji daɗi a yanayi kera matabbaci ne kwaiki da tarbiya kana kina da hali mata su kwaikwaya tokar da dai ki canjo halin kikin jiya domin mijinki shi ma halin kudu daya ki haƙuri ki zauna ɗakin kira hama ki ƙudurta kin taho bautar ya Allahumma komai mijinki yace ki mai da azama in kin kayo hakan tabbas kin ci nasara kai ma gare ka na zo ba zan wuce ka ba amanar ta an ka baka ka rike da martaba a cikin dubu ta ce kai dai za ta martaba na san tsakani da sosai kai lallama shawarar da zan ta karshe haƙurin ku kun rike kun sha gwagwarmaya can baya kuma kun dake to garaban ku ya zo samkar da kun sake ku yi haƙuri da juna samkar ku farrake
ta zo farin ciki. Zainabu Usman Gafi Dausi Sadisu yayyan ango a yau sunan ku zan saka. Yaya Shafi'i na ganka da yaya Rabi'u, na ga yaya baban gida yayi murnar biki. Dole ne na gaida jagora gunsa mai biki, mai gida Umar Sumaidan ke da gaida kai. Na gaida ku abokai ba zan yaba ku ba, na gaida kai Habibu Mukutar yayi biki. Na gaida kai Bahari Janar ga Shamsu Yado, na gano Umar Sarauta ga Ali Oruma, Mustapha Zintu Abba Basir na saka. Na gaida Rabi'u Musa Gaji mai waya. Na gaida ku iyayen ango da baitika, na ladi gaida ke tabbas na yi baitika. Gugu Hajiya a gaishe ki baitin ki na riga, Hajiya yar baba ke da inna zakira. Yayye na ango a yau sunan ku zan saka, na gano anti Hadiza baitikan haka. Anti Surayya a yau baitin ke na riga, Hajiya Aisha ke di walla na riga. Na gaida anti Ummi ke di iwar haka, maman Beauty ta zo da murnar biki. Nan za na kwashe kaya na ishe biki, kuma an yi lafiya Allah ya bar ku da'ima. 081 66 48 34 34. Nawas. Ranar ga ta kuce gamba da ramakin biya, yau gashi kunya aure burin ku ya cika. Ranar ga ta kuce gamba da ramakin biya, yau gashi kunya aure burin ku ya cika.